bari ba ku labarin wani shedanin sufi ko mutasawwifi daga nan Kano, Bahaushe ne. Kun san jihar Plateau tana cike da Fulani, ban san ko kun san haka ba. Kamar yadda jihar Kaduna tana cike da Fulani ta bangaren kudancin Kaduna din nan. Wannan abin ya faru ne a gari kuma a ƙauyen su Malam Tukur Almanar na Kaduna. Da haka in ka ji kasar din je ka same shi. Zallan su Fulani ne, to galibi za ga Bahaushe ya rena hankalin Bafulatani. Shi wannan Bakano ne, duk shekara sai zuba ainihin kayan shi a jaka, ashe da garin kwaki da sukari da ruwan shi da sauransu sai samu sai saka a cikin babbar jaka. Idan ya zo ya samu ainihin Fulanin nan a rigarsu, ya ne musu rubutu suna sha, ya ne musu 'yan ƙarirai irin na shehin nan ɗariƙa, duk suna yarda da shi. Saboda me? Saboda suna ganin shi waliyi ne. To baya cin abinci, to kaji inda babbar karamar take. So dubu in za su kai mishi abinci sai da zo a ɗauke, baya cin abinci. To amma yana da lokaci da yake fita, wai ya fita bayan gari. To in ya zo sai ya ɗauke wannan butar ruwa, jarka 'yan gora, da garin kwakin shi da sukari da gyada, da 'yan robar shi da cokali wadda yake shan gari, sai ɗauke sai tafi can daji, sai je samu bishiya sai rataye. To idan ya fita kamar ya fita kashi ko fitsari din nan, sai je sha garin kwakin shi sai dawo. Na kan Fulani sun kama abinci baya ci. Karama tana ƙara ƙaruwa, karama tana ƙara ƙaruwa. Ba su taɓa gani ya ci abinci ba, duk kuma wannan karama ce. Ya tashi tafiya su haɗa mishi kaji, zabi, duka dai a yi mishi tsaraba. Wali ya zo ya zauna ya musu rubutu ya kaza kaza. Ran nan yaransu sun je kiwo sai kai su can inda suke wannan shehi yake rataye garin kwakin shi da sukari. Yara suka gani sai suka ɗauka sai suka zo suka kawo baffa, ga shi mun ga wata jaka. To Bafulatani yana zaune a daji, ka san wayan tsiya yake da shi, wato kallon kallo ake tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Shi yana ganin shi dolo, shi kuma yana ganin shi wawa, haka ake. Bafulatanin ne yana bude jakar garin kwakin nan, ya bude ga ruwa ya ga sukari, sai kwakwalo shi sai ta sauri sai ta ridin, sai ce wa yara ku kawo amma ku yi shiru, sai je sai ya boye. Shehi ya tafi ya ci garin kwaki bai gani ba, ya dawo ya ci aka abinci kuma karama ta karye. Ya zo zai wata 3 ne, to kwana 2 shikenan sai kintsa ya ce a zai koma gida, akwai wata matsala mai gaggawa ta taso. Shi ne sai wannan dattijo ya ce ya ce to karka mai da mu wawaye, wato mun gane garin kwakinka ne da kake ci aka sace, ba shi ne wannan ba? To shi kenan fa daga nan karama ta. Labari ne mai tsawo da kansa Malam Tukur Almanar. Waɗannan irin abubuwan ko wallahi, musamman wanda ya san 'yan ɗariƙa na Kano da 'yan ɗariƙa na Maiduguri, wallahi tallahi baya musu waɗannan abubuwa. Amma 'yan ɗariƙuwa nan Zaria da 'yan hayaniya ne, 'yan rudu ne. 'Yan ɗariƙa a Sokoto duk 'yan hayaniya ne, 'yan rudu ne. Amma 'yan ɗariƙa masu damfara tsiya, to wallahi babu irin na Kano da na Maiduguri. Ina fatan kun gane. To kuma duk wannan damfarar tsakanin su samu dukiya ne ta mutane. Allah maraukakin sarki